Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin jaruman indiya da suka musulunta, amma kafin nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karawa don mu samu shirye-shiryen mu. Mun gode. Gaskiya 24 TV. Na ɗaya, A.R. Rahman. An haife shi a matsayin wanda yake bin addinin Hindu, daga bisani kuma ya karbi addinin Musulunci. Ya soya sunansa daga Dilip zuwa Rahman. Mawakin Indiya ne wanda ya lashe kyautar Oscar. Shi mutum ne kuma da tunaninsa ya karkata zuwa kin wanzuwar Allah da farko, amma daga baya sai ya karbi addinin Musulunci ya kuma zama mai karfafa imaninsa ga Allah. Abin da ya ce game da komawarsa addinin Musulunci ba abin mamaki bane kamar yadda ake nunawa. Ya ce mutanen gidanmu sun kadaita, saboda haka lokacin da wasu karance-karancen na sufaye suka yi tasiri a kaina sai na musulunta. Daga cikin waƙoƙinsa da suka yi fice akwai matuje salam. Ta biyu, Kamala Surayya. Ta fito ne daga cikin iyalin da aka fi martabawa a kasar Indiya. Marubuciya ce, ta kuma musulunta ne a shekarar 1999. Ta soya sunanta daga Madhavi Kuti zuwa Kamala Surayya bayan ta musulunta. Ta musulunta ne bayan karanta wani littafi mai suna The Love King of Malabar, littafin da ya jawo cece-kuce a kasar. Na uku, Dharmendra, shahararren jarumin fina-finan Bollywood, kuma mahaifin Sunny Deol, Bobby Deol, Esha Deol da Ahana Deol, ko da yake ya karbi musulunci, amma majiyo sun ce baya ɗabbaka shi. Dalilin musuluntarsa shine saboda ya auri jaruma Hema Malini. A al'adar addinin Hindu ba a auren mata biyu, da sai kuma soyayya ta shiga tsakaninsa da Hema har suka shirya auren juna a wancan lokaci. To sai ya duba ya gani addinin musulunci ya bayar da damar auren mata fiye da ɗaya. Sai musulunta sannan suka yi aure a shekarar 1980. Na hudu, Yuvan Shankar Raja, mawaki kuma mai rubuta waka. Da ne a wajen shahararren mawakin nan, Hilaya Raja, bai jima da karban addinin musulunci ba. Ya bayyana dalilin da ya sa ya musulunta. Ya ce mahaifina da keken mabiyin addinin Hindu ne, kuma ya yi nisa wajen camfe-camfe, ta yadda ko gilashi ya fashe sai ya kira malamin sa duba. Dukkan iyalaina sun yi imani da camfi. To wata rana sai mahaifiyata ta mutu a hannuna bayan gajeriyar rashin lafiya da ta yi. Na ne tunanin cewa ya aka yi haka, yanzu fa take numfashi, to yanzu tana ina? A nan na fahimci cewa babu wanda zai karbi numfashinta face Allahu subhanahu wataala. Ta biyar, Mamta Kulkarni, ta taka muhimmiyar rawa a fina-finan Bollywood. Mijinta Vicky Goswami ya fara musulunta, da za ta aure shi sai ita mata musulunta. Yanzu haka suna zaune a Nairobi, babban birnin kasar Kenya. Ta fito a fina-finai kamar Karan Arjun da kuma Vekabu. Na shida, Mahesh Bhatt, producer ne kuma daraktan fina-finan Bollywood ne. Ya musulunta saboda ya auri matarsa ta biyu, Soni Razdan. Kasancewar a addinin Hindu ba a auren mace fiye da guda. To sai dai kuma rahotanni sun ce duk da ya musulunta baya ɗabbaka addinin musulunci. Mahesh Bhatt mahaifi ne ga jaruma Pooja Bhatt da Alia Bhatt. Daga cikin fina-finan da ya shirya akwai Gubra da kuma Duplicate. Ta bakwai, Sharmila Tagore. Sharmila Tagore ta musulunta ne sakamakon auren mijinta Mansur Ali Khan a shekarar 1969. Ta soya sunanta daga Sharmila Tagore zuwa Aisha Sultana bayan musuluntarta. Ita da mijinta sun yi haifi 'ya'ya uku, Saif Ali Khan da Saba Ali Khan da kuma Soha Ali Khan. Sharmila Tagore ta fito a fina-finan Bollywood da dama da suka yi fice kamar Aradhana, wanda suka fito tare da Rajesh Khanna.
Ta takwas, Monica. Fitattun jaruma ce a fina-finan kudancin Indiya, ta sanar da musuluntar ta ne a shekarar 2014, amma tun a shekarar 2010 ta karbi musulunci. Ta soya sunanta zuwa MG Rahima. Mahaifinta dan addinin Hindu ne, mahaifiyarta kuma Kirista ce. Ta tara, Amrita Sikh. Amrita ta taka muhimmiyar rawa a fina-finan Indiya. Tsohuwar matar Saif Ali Khan ce, inda suka haifi 'ya'ya biyu, wato Sara Ali Khan da Ibrahim Ali Khan. Ta taso a matsayin mai bin addinin Sikh daga bisani ta musulunta. Cikin fina-finanta da suka yi tashi akwai Mat da Aina. Na goma, Hans Raj Hans. Hans mawakin Indiya ne, ya musulunta a lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa Pakistan. A da yana bin addinin Sikh ne, daga bisani kuma ya musulunta.